abinda director ya kamata ya tsara a gurin nan da Jibril ya fadi bayan ya karbo miliyan 5 ta cin hanci ta haram daga office din Hajiya Nafisa. Kamata yanda shi Jibril da Hajiya Nafisa da sauran 'yan tawagarsu suke so su ga Umar Hashim da Hajar a gidan matawalli sun jikkata a hatsarin mota. To wannan faduwar da shi Jibril ya yi da sai ya zamana a ce ai Jibril ya karye baras a kafarsa ko kuma kafa da hannu ko kuma a ce ai kugun Jibril ya karye, yanda za su tabbatar cewa idan mutum ya dauki alhakin wani to tabbas yana bibiya da shi kuma sai ya zama masa nauyi, ya zama masa abin da ba zai iya da shi ba. To kuma sai ga shi iya dinkishe. To amma har yanzu fa lokaci bai kurewa director ba, tunda ana ci gaba da daukar shirin. Muna ganin za a iya bayyana haka a matsayin sakamakon Jibril. Ya zamana a ce bayan Jibril ya faɗi, ya zamana a ce ai kugunsa ya karkace ko kuma gurin ya kumbura, ya ɗauki ruwa, ya zama masa magwanya, inda zai zo yana kuka da idansa, yana da ya sanin abin da ya aikata na niyyar kasharai har guda biyu, wato Hajara da Umar Hashim, da kuma kazafin da ya kuru-kuru, da kuma yanda ya dinga gayyato wasu yana sa su a cikin laifin, yana yi musu barazana da cewa ma in sun bayyana ko kuma in sun kiyima kowa zai girbi abin da ya shuka ko makamantan haka. To director lokaci bai kure ba, tunda ana ci gaba da daukar shirin, ya kamata a bayyana sakamakon wanda suka yi wannan abu da cewa sun tagayyara in dai ba sun tuba ba. Kuma in tuba ne ya zamana aka tsara a nuna sun yi tuba na gaske, sun yi nadama da gaske, halayyarsu ta canja. Amma kar ya zamana a nuna mutum bai tuba ba kuma ya ci gaba a cikin fim din, ya zamana kamar ya ci bilis, to sai ya zamana wa'azantarwar ba ta kai inda ake so ta kai ba. In ya zamana mutum ya yi kicimurmura irin wannan kuma bai tuba tubatan nasuhan ba, a ce kuma an ga ya ci gaba da rayuwarsa a cikin fim din, duk da dai daraktan shirin Nura Mustapha Waye yana yin matukar iya ƙoƙarinsa wajen faɗakarwa da ƙawata shirin don masu